Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran duniya daga nan jamhuriyar Nijar. Za mu fara da ruwaito muku cewa babban daraktan gidan rediyo da talabijin na RTN Abdullahi Gubadu ya halarci wani babban taro a Burkina Faso. Wannan ziyarar aikin an yi ta ne domin halartar wani babban taro na cikan shekara 65 da buɗe gidan rediyo da TV na RTV wanda yake Burkina Faso. Alhaji Abdullahi Gurbali ya halarci bikin ne a matsayinsa na babban darakta na gidajen rediyo da talabijin na jamhuriyar Nijar. Ya je taron ne a matsayinsa na wakili na ƙasar Nijar dangane da dangantakan da ke tsakanin Nijar da Burkina Faso. Kamar yadda kowa ya sani, musamman ma a ƙarƙashin ƙungiyar da ta haɗa Nijar, Mali da Burkina Faso. An gudanar da babban taron ne a babban harabar gidan TVn RTV da ke Wagadu da ke ƙasar. A wajen taron sun gudanar da wani babban taro tsakaninsu na yadda za su kawo ci gaba ga waɗannan ƙasashe nasu ta hanyar da za su zama murya ɗaya, masu magana ɗaya da murya ɗaya, ta yadda za su kafa wata kamfani ta sadarwa domin gudanar da magana bai ɗaya ga baki ɗayansu. Shugaban ya yi amfani da wannan dama wurin miƙa murnan cikan shekara 65 na wannan gidan TV da rediyo da ke Wagadu da ke Burkina Faso. An ƙare taron ne ta hanyar gudanar da taro da shawarwari ta yadda za su buɗe wannan kafa tasu mai murya ɗaya. Hakanan a nan jamhuriyar Nijar, shugaban gidan rediyon dai Darakta Abdullahi Gubali ya gudanar da wani taron bita ta masu tace labarai da haɗa hotuna domin gudanar da labarai. Wannan training ya ba da muhimmanci ne ta fuskan waɗanda suke haɗa hotuna yayin gudanar da labarai. An tattara waɗannan jami'ai ne domin ƙara musu sani da wayar da kai ga ayyukansu da kuma fitar da ayyukoki irin na zamani da shigo da zamani cikin ayyukan nasu. Mahalarta taron sun nuna cewa wannan taro ya zama zakaran gwajin dafi wadda shekara da shekaru su dai ba su ga irin wannan yunƙuri na koya musu ayyuka irin wannan ba. Don haka suna godiya da wannan dama da aka ba su ga darakta, sun yaba mishi matuƙa.